Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. So kashi ne su mai haskake zukata zahiri da kalbi na ki ne kaso batun rabewa babu zahiri da kalbi na ki ne kaso batun rabewa babu so kuma so kashi ne su mai haskake zukata zahiri da kalbi na kai ne kaso batun rabewa babu zahiri da kalbi na kai ne kaso batun rabewa babu yana da kyau kusantar wanda yake son farin cikinka amma abin da ya fi kyau tafiya domin kusanta kanka ga wanda kan rashin ka a gare shi farin cikin zuciya babu ga wanda kan rashin ka a gare shi farin cikin zuciya babu kalma guda uku sun samin saurin bugun zuciya kalma guda uku sun sanya kafafu suna harɗiya su ne ina san kiɗin da kace min lokaci na farko ni ina san kiɗin da kace min lokaci na farko ga hibbo ba ruwan so da waye kai in zuciya ta kamu zuciya na faɗin kai ne naudan da kai na damu so ya kama kalbi na kullum na fi so ka ce man uhibbu so ya kama kalbi na kullum na fi so ka ce man uhibbu so kuma so kashi ne su mai haskake zukata zahiri da kalbi na ki ne kaso batun rabewa babu zahiri da kalbi na ki ne kaso batun rabewa babu zahiri da kalbi na kai na kaso batun rabewa babu zahiri da kalbi na kai na kaso batun rabewa babu shi bugun zuciyar nan taubayi na kanta ne ba kiwa da bigenki ne ka bugawa son ki bambari ba ki zambuwar yayana domin gari ki yin zan karimu so ki zambuwar yayana domin gari ki yin zan karimu kalmar ina son ka ai dukanin ta baki guda takwas ne jumlar ina son ka din duka kalmomi guda uku ne sa'ad da kin ka furta min su mai na jibin su ma'ana babu sa'ad da kin ka furta min su ai na jibin su ma'ana babu so fitar da ni daga dakin mai jiki da rufai ki sanya ni cikin hasken son ki da yau wuce safai ki zogaran mu mandi shaukin su za ya kara karfin kudu ki zogaran mu mandi shaukin su za ya kara karfin kudu yaƙi na so ake yi a tsakanin zuci ko kwakwalwa dole sai an yi sulhu tsakanin zuci har kwakwalwa in zuci ta aminta da kwakwalwa ai batun rabewa in zuci ta aminta da kwakwalwa ai batun rabewa babu har abada ki sani kalmar nan ba nufin ta yau ba
nufinta ya fi koli ba maganar shekaru a kai ba. Kalmar ta zamani ce da rayuwa ta a samu kamar ke ba. Kalmar ta zamani ce da rayuwa ta a samu kamar ke ba. So kuma so kashe ne so mai haskake zukata, zahiri da kalbi na kai ni ka so batun rabewa babu. Zahiri da kalbi na kai ni ka so batun rabewa babu. So kuma so kashi ne so mai haskake zukata, zahiri da kalbi na ki ni ka so batun rabewa babu. Zahiri da kalbi na ki ni ka so batun rabewa babu. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.